ke ɗaya tak nake so kullum, ke ɗaya tak nake yi. So ɗaya tak kashi na 4. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Masu sauraro barkamu da sake saduwa a tashar Ramas TV YouTube channel. Har yanzu dai muna cikin littafin nan ne mai suna So ɗaya tak kashi na 4. Rubuta labari da kuma karantowa Ramas Azare. Ahmad ya bi Basma cikin gidan nasu inda ta masa iso a tafkeken falon su mai manya-manyan kujeru, sannan ta masa ishara da ɗaya daga cikin kujerun ya nemi ɗaya ya zauna a ciki. Wata wadda ya zauna ya ji laushin kamar zai nutse da shi saboda ɗan karen laushi, sannan ta ce masa ina zuwa. Ta buɗe wata ƙofa ta shige ciki, yayin da shi kuma yake ta kalle-kallen illahirin tafkeken falon mai ƙawa. Tun da yake a rayuwarsa bai taɓa shiga wani gida mai ƙawa irin wannan ba, sai dai yana kallonsa a cikin talabijin ko kuma foto. Yau kashi kamar a mafarki shine a cikin irin wannan gidan, har a zaune akan kujera. Yana zaune akan doguwar kujerar yana ta kalle-kalle tafkeken tibin da ke jikin bango, yana ta nuna fotuna amma bai kula da fotunan da ke jikin tibin ba. Kalle-kallen kawai cikin gidan yake, yana kuma mamaki da maganar zuci a cikin zuciyarsa. Basman ta dawo cikin falon, sannan ta zauna ta ce masa na dan yi haƙuri, na dan barka kai kadai ko? Na je ne zan yi wa mama na magana akan ta zo ku gaisa, sannan a tabbatar da cewar kai ne wanda da ka rinka kawo min lemo. Duk sanda ka zo ka kai tsaye za ka rinka shigowa cikin gida ka rinka kawo min. Shi yasa nake so mama na ta ganka. Yanzu na yi mata magana za ta fito, kaɗan yi haƙuri kaɗan za ta idar da sallah ne ta zo ta. Ahmad ya so sakiya, sannan ya ce mata a'a babu komai ranki ya daɗe, wannan ai normal ne. Basma ta dube shi ta ce masa sannan kuma ina mai baka haƙuri a kayan abin da ya faru tsakanina da kai a ranar, saboda na yi maka mummunar fahimta. A zatona ina so za ka cutar da ni ne, ashe kai kana nufina ne da wani alheri, shi yasa kai min wannan abun. Ni kuma na yi zaton cewa kana so ka cutar da ni saboda ka san duniya babu yadda. Saboda haka nake mai baka haƙuri. A rayuwata bana son rashin mutunci, bana kuma ƙawa da mutum marar mutunci, bana kuma so a ce yau na yi wa wani rashin mutunci. Saboda haka nake baka haƙuri akan abin da ya yi. Na kasance mai sauƙin kai a gurin mutane, amma sauƙin kaina baya nufin cewa zan saki kaina a ci kashi a kaina, domin duk wanda ya min kankara nakan yi masa kan itace ne. Ina da saurin manta sharri da kuma wanda ya min sharri, amma kuma ba na manta wanda ya min alheri ko mun kankantansa. Domin duk wanda ya min sharri na riga da na san cewa na ɗara shi ne, shine yake so ya ɓata ni. Wanda ya min alheri kuma a kullum gani nake yi yafi ni, don haka ina daraja shi, bana kuma manta shi a duk inda yake. Saboda haka kai a yunkurin yi min alkhairi ba zan taɓa mantawa da kai ba. Amma na sha mamaki tun da nake a rayuwata ban taɓa tunanin akwai wani mutum da zai iya yi min kyauta irin haka kurum ba tare da ya san ko wane ne ba. Hasali mutane da dama idan sun ga masu kuɗi suna sa ran su ba su ne. Kai kuma sai ka zo ka da wata siga ta daban wadda kai ne kake yin kyauta ga mai kuɗin. Ko meye dalilin ka na yin hakan din? Ahmad din ya so sakiya ya ce mata ranke daɗe, ni kuma a rayuwata ba na son ƙarya. Saboda haka a duk abin da zan faɗa ina faɗan gaskiya ne, don haka a yanzu nake so in faɗa miki da gaskiyar abin da ya sa ni wannan abun. Na yi karatu amma ba ni da aikin yi. Ina fafutukar yadda zan yi in samu sana'a. Sai na fara sana'ar lemo. Sai nake jin labarin cewar kina sha'awar lemo sosai, kullum sai kin saya. Ni kuma burina shine a ce kin zama kwastoma ta wannan lemon. Shi yasa sai na ce duk yanda za a yi zan san yanda za a yi ki gane ni, ki min shaida cewar duk sanda kika ganni ki za ki iya gane ni, kuma na rasa me zan yi miki wanda za ki iya gane ni. Don haka ne yanke shawarar cewar na yi miki kyautar lemo, tun da an ce min ke mace ce wanda ba kya manta alkhairi. Idan na yi miki kyautar abin da kike so, watakila ba za ki manta da ni ba. Idan kuma ki manta da ni ba, zan zama kwastoman ki na dindindin ne. A koda yaushe in kika buƙaci lemo zai zama ni ne nake kawo miki da lemo. Basma ta dafe kai tana dariya, sannan kuma tana murmushi, abin yayi mata daɗi. Yanzu har duniya tana cewa wai ni bana da mantawa da alkhairi. Lalle na ciri tuta da ba zagi na ake yi ba. Kuma hikimarka ka yi ƙoƙari sosai, domin hikimarka ta haifar da abin da kake harin.
domin kuwa a yanzu na bai da kai ne, ni ce babbar kwastoman ka, kuma kai ne babban kwastoma na sayan abin da nake so. Madalla, na gode. Suna cikin haka ne Hajiyan ta fito ta same su. Ahmad ya miƙe tsaye yayin da Hajiyan ta fito, sannan ta masa da nuni, a karka da mun ne, zauna mana. Ahmad din ya zauna, sannan ya cikin ladabi da girmamawa ya gaida Hajiyan. Sannan Basman ta ce, Hajiya, wannan sunansa Ahmad, shine mai lemo da in ke faɗa miki zai ringa kawo min lemo kullum insha Allahu. Ya ce yayi alƙawari ya ce zai ringa kawo min lemo, amma na yanke wata shawara, shin zai rinka bashi kuɗin lemon ne kullum ko kuma kawai da masa salari a ringa bashi shi a wata? Hajiyan ta ce, ito gashi nan dai yanda kuka yi da shi. Basma ta dubi Ahmad ta ce masa, to ya kake ganin zai rinka baka a matsayin albashi ko kuma zai rinka baka a kullum idan ka zo ka? Ahmad din ya ce, Hajiya, duk yadda kika yi ɗaya ne, da kai da kaya duk mallakan wuya ne, ni ba ni da zaɓi. Hajiyan ta ce, kin ga kullum ki rika sallamansa kuɗinsa ya fi masa da a ce kina bashi sai wata din nan. Idan yana da uzurinsa kullum ya je ya uzurinsa. Basma ta ce, to shikenan, ba damuwa. Yayin da take zuge jakarta ta fito da wasu kuɗaɗe ta miƙa masa. Hajiya, waɗannan ai sun yi yawa. Mahaifiyar Basman ta ce masa, kar ka damu, karɓi kawai ka je ka. Madalla, mun gode, kai dai ka rinka cika alƙawari, kada ka manta, don ka san Basma ko da yaushe tana son lemo a tare da ita. Diran da baka kawo bai zama da babu lemo a tare da ita, akwai matsala, za kuma ta iya canza ka dan bata iya ɓace rai ba. Ɓace rai kankani zai sa ta fita a harkar komai ta kuma daina ta'ammali da shi. Ahmad ya ce, babu damuwa, insha Allahu zan kiyaye mama. Ahmad yana fitowa daga gidan su Basman sauri yake yi kamar kansa zai yanke, yana so ya isa gida ya su haɗu da abokinsa Shehi. Yana zuwa kofar gidan su Shehin ya kai tsaye ya shige ɗakin Shehin, ya samu guri ya zauna yana ta fara'a da dariya. Shehin ya dube shi, kai abokina, yau wannan fara'a da dariya haka sai ka ce wanda aka ce an baka mata? Ahmad ya ce, ai a irin wannan yanayin da nake ciki a yanzu idan aka ce an bani mata, tashin hankali aka zunguro min. Tashin hankali aka zunguro min. Amma farin cikin da nake ji da shi a yanzu ya fi na a ce an bani mata. Shehi ya taso ya zo kusa da shi ya ce, me ke faruwa? Ahmad ya zaro kuɗin da Basma ta bashi ya miƙa wa Shehi. Ka gansu, Naira 8,000 ne a lemon da bai fi Naira 700 ba. Shehi ya ce, kamar yaya kenan? Ahmad ya ce, yau dai na samu shiga gidan su Basma, tafkeken gida mai kama da gidan gwamna. Na samu shiga cikinta kuma mun yi alkawari da ita zai rinka kai mata lemo a kullum, sannan kuma a kullum din za a rika ɗaukan kuɗin ana bani, har da mahaifiyar ta ma mun gaisa. Yanzu dai kwangiran lemon shan Basma ya dawo hannuna. Shehi ya ce, to ai kai kakarka ta yanke saƙa, domin ko da a ce ba ta ɗauke ka aiki ko baka samu aiki ba, wannan ya fiye maka aikin. Idan ka lissafa ko da Naira 3,300 take baka a kullum, a wata guda Naira 90,000 kake da ita. Ahmad ya miƙe tsaye, zumbur ya miƙe tsaye ya ce, kai dan Allah, 90,000? Shehin ya ce, to ka lissafa man ka gani. Ahmad ya miƙe tsaye, sannan ya sake tashi ya zauna, sannan kuma ya sake ya koma ya zauna. Murna yake ji a cikin ransa tamkar zai yi tsuntsu. To idan ya tsuntsu ina zai je? Zuciyarsa tana cike da farin ciki. Ya zaro Naira 2,000 ya miƙa wa Shehin ya ce, gashi kai ma ka riƙe wannan. Shehi ya ce, a'a, ba zan karɓa ba. Ahmad ya ce, wallahi sai ka karɓa, domin ba yau ne kaɗai ta fara bani ba. Shehi ya ce, shikenan, na gode, amma bari in ɗauki Naira 1,000 ma ta ishe ni. Ahmad ɗin ya jefa masa Naira 2,000 sannan ya sa kai ya fita. Kai tsaye ya shiga cikin gidansu, ya je gidansu, inda ya tarar da mahaifinsa yana baza wake da ya ciro da ya tsinko daga gona. Baba Asabe kuma tana gefe guda tana wanke-wanke. Ahmad ɗin ya shigo cikin gidan tare da sallama, sannan ya durƙusa ya gaishe da mahaifinsa. Sannan ya ɗauko Naira 3,000 ya ajiye a gaban mahaifin nasa, ya ce da mahaifin nasa, baba ga wannan. Mahaifin nasa ya zira ido yana kallon sa, yana kuma kallon kuɗin. Ahmad, a ina ka samu kuɗi haka?
Ahmad ya ce baba albarkar da kake yi min ne a kullum Allah ya bani halak ɗina cikin sauki, Allah ya sa albarka a cikin nema da samuna, to addu'ar ka ne Allah ya amshe ta, domin sana'ar da nake yi ta lemo ta samu karbuwa. Mahaifin Ahmad din ya ce wai kana nufin a yan sana'ar lemon nan da naga kana kasawa akan tire shine har kake samun irin waɗannan makudan kuɗin? Akwai mutane da dama da na gansu suna irin wannan sana'ar fa, amma kuma ba sa rike irin waɗannan kuɗin a 'yan kwanaki kalilan ɗin da naga kake facaka da su a gidan nan. Hatta ce fanin jiya da shekaran jiya a gidan nan an ce kai ka ba kwana biyu kai kake ba da naira 500, yau kuma ka ɗauko naira 3000 ka bani. Ahmad ya ce baba ai kowa da irin nasibinsa. Ku dai ku ci gaba da yi mana addu'a Allah ya sanya mana albarka. Mahaifin nasa ya ce ai kullum muna cikin yi, sai dai mu ƙara yi akan wadda muke yi. Allah ya ƙara rufe asiri. Allah ya ji kan mahaifiyarka. Ahmad ya ce amin baba. Sannan ya sake ɗaukowa naira 1000 a cikin kuɗin ya nufi gurin baba Asabe. Ya ce mata baba ke ma ga wannan. Tun kafin ya ƙarasa miƙa mata kuɗin har ta saka hannu ta wafce naira 1000 ta ɗaure a hannun zaninta ba tare da ta ce ko na gode ba. Ahmad ɗin yana fita babu Asabe ta taso gurin mahaifin nasa ta ce malam wai wannan yaron kuwa anya wannan kuɗin da yake kashewa anya kuwa ba za ka tambaye shi ba? Mahaifin nasa ya ce yanzu Asabe ba kya ganin irin tambayar da nake masa yanzu? Amma ke menene a ranki? Babu Asabe ta ce ka san dai halin duniya yanzu abu kaɗan zai iya canja wa yaro tunani. Ni dai gaskiya na ji tsoron wannan al'amari. Yaro daga fara yin sana'a ko sati 2 bai yi ba, amma wai a ce yana facaka da kuɗi irin haka. Gaskiya ina zargin da akwai wani abu. Kai dai kada ka saki jiki, ka tsaya har mu je kwabar mu tai ruwa. Mahaifin Ahmad din ya ce mata kinga ke dai kullun ki yi zaton alkhairi, babu wani sharri a cikin neman Ahmad. Na tabbata halak ne, domin Ahmad ba zai ɗauko haram ya kawo gidan nan ba. Inda Ahmad zai ɗauko haram a gidan nan tsawon shekarunsa tun da a baya da ya ɗauko ya kawo. Ban san me yasa ba, bakinki baya son ya faɗi alkhairi akan wannan yaron. Shi yasa nake gaya miki cewar kullum baki ɗauki wannan yaron a matsayin ɗa ba. Kullum kina ɗaukansa ne a matsayin ɗan kishiya, amma shi yana ɗaukan ki a matsayin uwa, bai ɗauke ki a matsayin matar uba ba. Na tabbata da ɗanki ne ya zo shi da wannan alherin cikin gidan nan, da sai kin fi kowa farin ciki. Amma saboda ba ɗanki bane ba, ki duba ki ga har kyautata miki yi miki kyauta, amma kike bin sa da sharri. Haba Asabe, dan Allah dan Annabi ki rinƙa sa tsoron Allah idan zaki magana, kuma ki rinƙa yin adalci. Babu Asabe ta taɓe baki sannan ta ce Malam Usman malamin mata, kai dai a har kullum wa'azinka baya tashi sai a kaina, kuma a kaina ma sai na taɓa wannan ɗan galamadin ɗan gaban lantarki wanda babu dama a taɓa shi, sai dai ka ɗauko wasu maganganu kana ɗaure mutum da jijiyar addini. Kuma bayan gaskiya ake gaya maka. Yar wannan naira 1000 da ya bani na tabbata ita ce kake jin bakin cikin saboda ya ɗauke ta ya bani. Kuma ni wannan kuɗin da kake gani ba cin su zan yi ba komai ba, zuwa zan yi na ajiye su, ban sani ba ko da ta kace ta zo. Idan ta je ta dawo naira 1000 ce gata, zan ɗauke ta in bayar. Naira 1000 ce gata, zan je na ajiye ta dan dauɗa ce. Kada ma in kashe ta Allah ya tambaye ni ta yaya na same ta da kuma ta yanda na kashe ta. Malam Usman din bai sake cewa babu Asaban komai ba, ya ɗauki buta ya nufi banɗaki. Ahmad ya kasa lemonsa a bakin hanya yana zaune, ya koma gefe guda. Wani mai mota ya tafo da baya yana yin reverse, ana yi wa mai motar magana akan cewa ya isa amma bai tsaya ba har sai da ya zo ya hau kayin lemon ya latse shi baki daya. Ahmad ya taso da sauri ya tsaya a gaban lemon, ya rasa ma abin da zai yi saboda da tire din da lemon babu wanda zai sake amfanuwa. Mutumin ya fito daga cikin motar sannan ya tafo kayin Ahmad.
Ahmad yana ce masa, malam wannan wani irin abu ne, kana ji ana yi maka magana kuma yanzu da ɗan adam ne ma haka za ka latse shi kenan ya mutu? Mutumin yana fitowa yake ce masa, malam ina dai yanzu ba mutum ɗin aka latse ba, lemo ne, to kai kuɗinsa a biya ka ko ma nawa ne, amma bai kamata amma wannan bai baka damar da zaka kawo mun wargi a nan gurin ba. Ahmad ya ce, ikon Allah, saboda kawai kana da mota shikenan idan kai laifi ba za a faɗa maka kayi laifi ba? Mutumin ya dube shi ya ce, kaga abinda nake so da kai, duk na san fufukan nan da kake yi da wannan ɗaya biyun da kake so in yi da kai shine so kake ka ce in biya ka, ni kuma biyan ka kuɗin ka ba shine matsalata ba, bani da matsala da biya maka kuɗi, kawo akawun number ɗinka in tura maka, ko da yake ma na san baka da akawun, baka alaka da banki, faɗi kuɗin ka kawai in faɗa in biya ka. Abokin mutumin ne ya fito daga cikin motar ya zo yana ba wa Ahmad ɗin haƙuri, don Allah kai haƙuri. Sannan ya dubi mutumin mai motar ya ce masa, haba Bilal, me yasa haka? Tunda ka yi masa laifi ai shi ya kamata ka ba shi haƙuri. Bilal ɗin ya dubi Ahmad ya ce, to na yi masa laifi, daga isowa ta bai bari ma na yi maganar komai ba, ya hauna da faɗa wai ni ba na gani ne? To tunda ba na gani sai ya zo ya saka min ido na gani. Suna cikin hayaniyar ɗaya biyun ne inda Ahmad yake ganin cewa Bilal ya rena masa hankali sosai, ya masa laifi kuma dan yana so ya walakanta shi saboda kawai shi mai kuɗi ne. Wayar Bilal ɗin ta yi ƙara, yana ɗagawa ya ga kiran Basma ne. Ya ɗauki wayar ya kai kunnensa ya ce, ranke daɗe my sweetheart, yanzu ki haƙuri zan sake kiranki saboda yanzu ina busy ne. Daga ɓangare guda Basman ta ce masa, da Allah dama magana ce nake so in maka a takaice, akwai wani mai lemo da na yi alkawarin contract zai rinka kawo min lemo, saboda haka nake so yau ku haɗu da shi domin ka gan shi ku gana. Bilal ɗin ya ce, mai lemo kuma? Kin san ko yanzu ma leman na gani akan nake yin ribas akan zan saya miki, kuma aka samu tsautsayi na latse gaba ɗaya tire ɗin lemon ma ya watse. Daga ɓangare guda Basman ta kwashe da dariya ta ce, Allah sarki, na gode, amma ko da ka kawo ma ba mamaki zai yi wuya in sha, saboda na riga da na yi alkawarin wannan zai rinka kawo min lemon da nake iya sha a kullum. Bilal ɗin ya ce, to shikenan ina zuwa. Sannan ya kashe wayar, ya dubi Ahmad ya ce masa, nawa ne kuɗinka? To masu sauraro, a nan za mu dasa aya, sai in Allah ya kai mu gobe za mu ci gaba a inda muka tsaya. Ku ci gaba da danna mana subscribing, sannan ku ajiye mana da ra'ayoyinku a comment section.